Allah ya saka da alkhairi. A musallas saghir shine kamar abinda ake ce mal triangle shine da larabci ake ce ma musallas. To an zagaye ta a bangarori guda uku. Bangaren hagu dama da kuma gaba. Ra'suhu fil madinatil munawwara asima. Kan wannan triangle ya kasance a madinatul munawwara wadda ita ce asimatu daulatul islamiyya a lokacin ita ce federal capital ta daular musulunci ita madina wa qa'idatuhu tamtaddu baina makkata wa ta'if sannan sashin hagu da dama ya tafi zuwa makka da kasan ta'ifa a haka aka zagaye daular musulunci a wancan lokaci ولقد جيش الصديق من هذه القلة القليلة الباقية معه على الإيمان عشرة جيوش ننتاك سيدنا أبو بكر يقول لرندنوني قد أقوما نئن قليلا دسكا زمن توتا ردشي أوانت اللوكج واختار لها عشرة من القادة الأفضاد الذين توفي الرسول صلوات الله وسلامه عليه وهو عنهم راضٍ Sayyidina Abu Bakar ya zabi jagorori guda goma wanda ya hada ma wannan runduna guda goma wanda wannan jagorori dukkan su manzon Allah ya rasu sallallahu alaihi wasallam yana mai yarda da su gaba daya wadafa bihim ila kulli tijahin liqitalil murtaddin ya aika su zuwa jahohi daban-daban domin fito na fito da wanda suka yi ridda a ga an maida su zuwa ga musulunci saboda haka za ku ga khilafanci na sayyidina Abu Bakar babban project dake gaban shi babu kamar yakin murtaddai za ku ji duk inda aka kai komo aka zo kan khilafan shi sai an yi magana wannan al'amari saboda girman shi a wancan lokaci wa kana ashaddu ma yu'arriquhu fi tilka al-layla yace cikin mafi girman abin da ya hana shi bacci a wancan dare shine ikhtiyarul qa'id al-hadi ashara lil jaysh alladhi sayuwajjihuhu ila qitalil murtaddin fil bahrain abin da ya kara hana sayyidina abubakar bacci shine zaben komanda na 11 wanda zai tura domin yakin wanda suka yi ridda a kasan bahrain ita bahrain a lokacin akwai amman akwai wasu yankuna da ke tare da ita a wancan lokaci a matsayin wata yar kalamar ƙwarya-ƙwaryar daula da ke zaman kanta wa mata laha min biladi junubil jaziratul arabiyya da garuruwan da ke tare da bahrain waɗanda suke kudancin jazirar larabawa faqad kanat muhimma hadhal muhimmatu hadhal jayshil mahfufa bil makhatir domin ita wannan runduna ta sha bamban da sauran rundunoni guda goma saboda cike da hadurran da za ta fuskanta kafin ma ta kai bahrain na fada mana saharar rubu'ul khali wadda akai ma shi sahabin namu gwarzo kirari da ita saboda haka hadarin yana daga wannan sahara gitta wadda akai zuwa ga bahrain wa kana tariquhu mafrushin bishauki wal azab hanya zuwa bahrain cike yake da kayoyi da tashin hankali kala kala in an ce kaya ba ana nufin kaya kataka ta kafa ba Allah ya kira shauk a Qur'ani da sunan makami idh ya'idukumullahu ihda ta'ifatayn annaha lakum wa tawadduna anna ghayra dhati shaukati takunu lakum sadda Allah ya yi masahabbai alƙawarin za su samu runduna ɗayan biyu sai Allah ya ce amma ku kuna fatan wacce ba ta dauke da kaya ta zan rabon ku anan kaya yana nufin makami saboda haka cike take da kayoyi da hadurra wa dhalla as-siddiq ridwanullahi alayhi yataqallabu ala mihadihi hatta shaqqa sukunul layl bilal bin rabah bi sawtihi ash-shadid nadi haka sayyidina abubakar ya kwashe dare yana jujjuyawa bacci ya kasa kama zukata ya kama idansa
tunanin waye zai zaba ya zama jagoran rundunar da za ta tunkari Bahraini yana haka kawai sai ji muryar babban ladanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Bilal dan Rabah kakan duk wani bakan fata kafin cewa komi game da musulunci wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace Bilal me yayi sirri duk sanda naje na aljanna sai in ji takonka bayana Bilal yace ai kasancewa nayi ni dai abinda nake dauka ya ja min wannan shine bana yin alwala sai nayi raka'a biyu to kaga an baka sata amsa saboda haka duk sanda kai alwala kai nafila raka'a biyu za mu tattaru ni da kai mu iske kakanmu Bilal a cikin aljanna dan haka sai ga muryar Bilal wacce ke raba jiya da yau a matsayin cewa alfijir ya fito sai sayyidina Abubakar ya ji wannan murya fadama'at aina as-siddiq inda sama'i sauti mu'adhdhin rasulillah nan take idanun Abubakar Siddiq suka zubda hawaye saboda yaji ladanin manzon Allah wanda ke tunasar da su a sadda ake daidaita sahu manzon Allah ya shigo ya shiga gaba yau babu sauran wannan dole wannan murya ta sa su zubda hawaye wa lama ad fil waqti nafsihi fi dhihnihi fikra yana zubda hawaye kuma da wannan kira kuma kawai sai ya ji kamar wata walƙiya a cikin ƙwalwarsa Allah ya buɗa masa ya hango wani gwarzo wanda ya cancanci ya zama jagoran waccan runduna ta 11 wanda ya kwana ƙwalwarsa a ɗaure bai samu wannan ba kiran sallah na ratsawa kawai sai ya ji ya tuna da wani waye ya tuna da shi adaa'at lahu sabila ila ikhtiyari alqa'id almanshudi fambasatat asariruhu samha kawai sai zuciye shi ta hararo mashi wani babban gwarzo wanda ya cancanci zama jarumin da zai jagoranci waccan runduna mai cike da experience na Bahraini ba bako bane game da duk abin da ya shafi hanyar da sauransu kawai yana jin wannan tunani sai yayi farin ciki yayi murmushi huskar shi ta fara walƙiya wala had ala wajhihir rafiqin nabilil mahzun ghulalata shaffafa min ar-ridha wa tama'anina kawai sai ga natsuwa ta bayyana a huskar sayyidina Abubakar a sababin abin da yazo mashi na tunani walamma qudiyatil maktuba yayin da aka gama sallan farilla da'a bil qirtasi wad dawati wa kataba sai ya ce a kawo tawada da takaddar rubutu ga abin da ya dawwana بسم الله الرحمن الرحيم هذا عهد من أبي بكر خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم للعلاء ابن الحضرمي حين بعثه لقتال المرتدين في البحرين وما جاورها أبين ده يكي تيوا وننشيني كلن القورين يرجيجين يامي لو كدا bada umurni appointment letter wanda khalifan manzon Allah Abubakar Siddiq Allah ta'ala ya kara masa yarda ya rubuta zuwa ga babban sahabi Ala al-Hadrami kuma yana ambatawa cewa ya riga yayi appointing nashi a matsayin cewa ya tunkari Bahraini a matsayin komanda domin maido wanda suka yi ridda zuwa da'irar musulunci wa ahida ilayhi bi ayyattaqillaha mastata'a fi sirrihi wa fi jahrihi kuma a cikin wannan appointment letter yana tunasar da shi da ya ji tsoron Allah a sirrinsa da bayyanansa wa amarahu bil jidd fi amrillah sannan ya ƙara masa da ya jajirce game da ganin ya baiwa addinin Allah kariya wa mujahadati man tawalla an dini sannan yayi fito na fito da gwagwarmaya ga duk wanda ya juya baya ya bar addinin Allah wa raja'a anil islam ila amani shaytan
wanda ya kyamaci musulunci ya rungumi gurace gurace irin na iblis wannan zabi yanzu muka ji sunan sahabin da aka zaba aka baiwa wannan babban al'amari shine al-ala'u ibn al-hadrami لقي الاختراء العلاء بن الحضرمي قائدا للجيش المتجه الى قتال المرتدين في البحرين ارتياحا كبيرا لدى وجوه المسلمين wannan zabi da sayyidina abubakar ya sanar ya samu tagomashi ya samu maraba marhabin ya samu farin cikin majority na muslimai wanda suka ji labarin cewa ai ata shine aka zaba ai ala'u shine aka zaba a wannan saboda haka sun samu natsuwa sun ga wani mutum mai experience wanda zai iya yin wannan al'amari cikin sauki domin kuwa tun gabanin sayyidina abubakar siddiq tun a shekara ta 8 manzon Allah ya taba aikin ala'u zuwa bahrain a matsayin ambassador shi domin tattaro zakka daga mawadatan bahraini araba ta ga matalautan bahrain saboda haka ba yau bane ba ya fara zama wani ambassador wani safir zuwa ga al'ummar bahraini daga musulmi fal ala'u sahabiyyun qadimun as-suhba ala sahabi ne wanda yana da sahabantaka tunda alfijirin fari ko da cewa mutumin madina ne wasiqu sila bir rasul sallallahu alaihi wasallam yana da kaurariyar alaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa ahadu kutabil wahyi bal hamma yana cikin masu rubuta wahayi in Allah ya saukar ma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wal mu'tamanina alaihi kuma an amintu da su akan harkar rubuta wahayi zid ala zalika annahu huwa alladhi adkhala alislam ila albahrain kuma ka kara da cewa mutanen bahraini ba su ji labarin musulunci ba sai ta hannun ala alhadrami duna ayyari ka qatrat damin ya shigar da musulunci a bahraini ba tare da digar da jini guda daya ba ko dugo daya na jini bai diga ba haka da hikima da dabara Allah ya bashi sa'a suka karbi musulunci aw yusiba ahadin bi kalamin ko rauni mutun daya bai yi ba dan shigar da musulunci a bahraini ta hannun wannan sahabi wadhalika hina ba'athahu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallamuhu alaihi ila al-munziri ibn sawi wannan munziri bin sawi shine malikul bahraini a wancan lokaci zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam saboda haka manzon Allah ya aike shi zuwa ga munziri bin sawi bi risala yad'uhu fiha ila al-islam dauke da wasiqa yana kiran munzir da ya karbi musulunci fama zala yatalattafu bihi yayin da ata ala ya kai wannan wasiqa sai ya ci gaba da sausauta sauti lausasa murya kokarin amfani da wasu kalmomi masu shiga domin isar da sakon musulunci zuwa ga wannan sarkin bahraini wa tawakkal hikma yayi kokari ya kamanta hikima wajen bayani fi ardil islam alaihi wajen tallata ma wannan sarki musulunci hatta a'lana islamahu huwa wa qaumu bai kyale shi ba har sai da sarkin nan ya shelanta ya musulunta shi da jama'arsa kun ga a masu da'awa akwai buƙatar cewa koyan hikima wajen kalami yana taimakawa sakon musulunci ya isa ya samu tagomashi ga wanda bai fahimce shi ba duk ƙarshen wanda za a ce ayi makalami kowane iri ne dan ya cancanta saboda kasancewar shi jabbar shine fir'auna amma Allah ce wai wa qula lahum qawlan layyina in kun je kun samu fir'auna to ku yi masa zance mai taushi saboda haka hikima zuwa ga da'awa
wani abu ne wanda dukkan mai da'awa ya zama wajibi ya sanya ya zai yi ya samar da ita. Allah cewa ya ud'u ila sabili rabbika bil hikma, yi kira zuwa ga tafarkin Allah ta'ala musulunci da ta hanyar cuɗanyawa da hikima. Hikiman nan za ta iya kasancewa faɗin magana inda ta dace, sadda ta dace, yadda ta dace. Kamar yadda ba laifi bane in ka iske mai girma ka bashi girman shi, in ka iske mai milki ka bashi matsayin shi, ka nuna shi wani ne kuma da zai musulunta da girman shi ya karu ba kaskanta zai ba. Dan haka yayi kokarin amfani da hikima wajen tallata musulunci zuwa ga wannan sarki na Bahrain har ya shelanta musuluntarsa da jama'arsa. Bayan wannan labari ya goma ma'aiki alaihi salam fa aqarrahu ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam ala mulki, sai ma'aiki alaihi salam ya ban Munzir ibn Sawi a matsayin sarkin Bahrain. Ma'ana tunda ya musulunta to yanzu shine sarkin su kuma a ƙarƙashin inuwar musulunci, bayan da shine sarkin su a ƙarƙashin jahiliya. Wa wallal ala ibn al-Hadrami ala sadaqat, kuma alayhi salam sai yace ala ibn al-Hadrami shine wanda zai dauki nauyin jibinta harkan komishina na harkokin zakka, ko a ce minista na harkokin zakka, ko a ce wakilin alayhi salam na harkokin zakka a wannan ƙasa ta Bahrain. Wa amarahu an ya'khudha az-zakata min al-aghniya, yace in yaje ya amshi zakka daga mawadatan garin. Wa ayyadaha fil fuqara, ya raba ta a fakiran garin. Wannan shine asali cewa ba ana dauke zakka daga garin da aka amshe ta ba a kai ta wani gari sai da larura ko bukata ko tsananin da ya jawo ai hakan. Domin da alaihi salam ya ce a amsa daga mawadatan garin a raba ma matalautan garin, ya nuna ba dauke ta bake ake daga garin. Amma zai yiwu a ce wani gari wanda yake kusa da garin ko nesa da garin matalautan sun fi tsananin bukata, shi ma ba zai sa a dauke ta kacokan daga nan garin bane ba, sai dai a dauki wani percentage mai kauri zuwa ga inda ake da tsananin bukata, amma lalle a raba wani yanki na zakkar a garin da aka samu kudin. Wannan yana daga ma'anan tu'khadhu min aghniyaihim faturad ala fuqara'ihim, ana amsar zakka daga mawadatan garin a kuma raba ma matalautan garin. Kuma kai da ke yin zakka da kanka ba wani ke zuwa ya amsa ba, makwabtan nan naka da ake tsallakawa da za su yi shaida cewa ba ka fidda zakka, shaidan nan za ta kama ka ta yi ma illa. Domin ko gittawa aka yi da gawa makwabci ya ce Allah raka taki gona, Allah ƙara nauyin ƙasa, mu kam dama ba mu taɓa amfana ba, su maganan nan za ta yi tasiri. Kuma ma ka san koda in ka ji yabo ya fito daga bakuna, to wannan bakunan sun samu gamsuwa da alkhairin wanda yake yiwuwa a yaba masa din. To bare yau da ɗan adam ya zama mai wayo, in bai ji ya jika ba, ba ka jin kalmar yabo daga bakinsa. Saboda haka yayin da za a ce ihuhu gobara gidan wani, zai ce to Allah ya ninka mata balbali. Amma da zaran ka ji jama'a suna cewa a taru a kau da matsalar mai gidawa ne, saboda matsalar shi matsalar mu ce, to yana nuna su sun ji a jikinsu cewa lallai ne abinka nasu ne, kuma abinsu nasu ne, baka bukatan nasu kuma kana raba musu naka. Amma in aka yi inna hadha akhilahu tis'un wa tis'una na'ja wa li ni'jatun wahida fa qala akfilniha wa 'azzani fil khitab, mawadaci na da 99, ni ina da guda amma yana jin haushin gudata, har yana ganin ma menene ma alaka ka kai da arziki, kawai ba ni wannan gudan kai rashi gaba daya, ni in cike 100.
to dole a samu matsala. Sai sanya koda ba a ce ga wani wakilin da zai karbi zakka daga mawadata ba na gari ya raba ma matalautan gari, kai da kanka in ka tashi rabawa to lalle ne matalautan gefen ka komin kallon da kake musu ka dan diga musu abin da za su ji eh lalle su zama shaida na kana yin zakka. Saboda haka yace ga abin da zai rinka yi a matsayin cewa hanyar amsar zakka daga mawadatan garin ya raba ma matalautan gari. Wannan shine aikin Ala'ul Hadrami a garin Bahrain. Wa dhalla al-ala'u fi 'amalihi hadha, haka ala ya kiyaye wannan office ila an tuwfiya ar-rasul sallallahu wa salamuhu alayhi, har ya zuwa lokacin da manzon Allah alayhi salam ya bar duniya. Ala yana wannan babban office. Wa lahiqa bihi al-malik al-munziru ibn sawi fi nafsi shahri alayhi rahmatullah, shima Munzir bin Sawi bayan rasu ma aiki a wannan watan shima ya rasu, rahaman Allah ta tabbata gare shi. Ma'ana shi wanda yake Malikul Bahraini ya bi bayan ma aiki alaihi salam da wata guda. Lam yakun amama al-Ala ibn al-Hadrami wa jayshihi al-ghazi fi sabilillahi min tariqin yaslukunahu ila al-Bahraini siwa sahara ad-Dahna. Mun yi wani sahabi baya da aka ce makwararre a fagen bin Sahara, to wannan ma Ala'u yana kusa da shi a wannan bangaren. Saboda haka yanzu gashi an sa shi komanda, kuma a gaba gare su babu wata hanya da za su kai su Bahraini illa su keta wannan Sahara wacce take kai su zuwa ga Bahraini, wadda take da tsananin yashi, wadda ko yanzu mutane suka wuce to in wasu suka zo ba za su ga sawun su ba saboda yashi ya share sawun. Yace tilka sahara allati kanat makhufa, waccan sahara mai tsoratarwa ana zaka tun a wancan lokaci. Wa ma tazalu makhufa ila al-yawm, kuma har yau sahara Bahraini in kana so je ka binciki Google ka ga map na bahar na saharan zaka ganta wuri ne na halaka da in mutun ya shiga ba lalle ya bille ba. Wallati tu'rafu al-ana bi rubu'il khali, a yanzu ana ce mata rubu'ul khali, kamar ka ce wani yanki wanda yake empty, ba kowa ba komai a cikin sa masu rayuwa. Rubu'ul khali kenan. Nan ya fassara rubu'ul khali cewa sahara ce ramliya mai cike da yashi wanda tana kudancin gabacin jazirar Larabawa, tana kir ana kirga ta a cikin sahara mafi girma a duniya a yau. Saboda haka yanzu ga ta nan ita za su keta da nufin isa Bahrain. Fa madha al-jayshul mu'minul mubarak yatwi al-mafawiz tayyan, haka wannan runduna suka runtuma suka shiga wannan sahara tafiya ba dare ba rana. Wa huwa fi harbin darusin ma'ar riyahi safiyat, wannan shine kalmar da aka faɗa da farko. Yake ta wannan sahara yana cikin yanayi na mai kama da yaƙi wanda ba dare ba rana ba safe ba maraice ko da yaushe, amma yaƙin ba yana yin shi bane da wasu makiya, yana yin shi ne da yashi da rairai na cikin sahara wanda yake mai halakawa. Kalmar safiyat ya fassara ta da allati tuthiru turab, shine sahara da ke bado kasa a huska da komi na jikin mutum, babu kuma inda zaka samu wata bishiya da zaka samu kariya. Wa nidalun maririn ma'ar rimalil aniyat, haka kuma ya ci gaba da gwagwarmaya tare da yashin da ke ciki al'atiyat mai ƙarfin gaske ya ja ta ja. Wa sira'ur rahibin ma'at tabi'atil qasiya, sannan ga fito na fito da mummunan yanayi, weather mai tsananin bushewa ke ƙasasshiya a cikinta suke wannan tafiya. Haithu la ma'a wala shajara wala hayata, a cikin sahara ba ruwa ba bishiyoyi ba rayuwar ko tsuntsaye.
وفيما كان القوم على حالهم هذه نزل بهم ما لم يقع في حسبان حاسب سنا cikin wannan yanayi sai suka samu kansu cikin wani babban tashin hankalin da babu dayan su da ya taba tsammanin zai abu aw baraka ilayhi khayalul mutakhayyil tunanin wani ma bai taba kaiwa ba zuwa ga abin zai faru me ne faru fa fi masa'il laylatin dariratin najm halikatul jilbab yace a wani yammaci wadda take taurari sun bace duhu yayi tsananin duhu nazalal jayshu an jamalihi talaban liraha sai dukkan su suka sabka daga raƙuman su domin su huta a duhun da baka ganin na gefen ka sai dai motsin sa wata qarruban li imbilajil fajril mubsir jiran kusancin hita alfijir wanda zai sa su rinka ganin junan su idh lam yakun fi wus'ihim an yamshu fil layl domin ba sa iya ci gaba da tafiya saboda duhun dare khawfan min adh-dhaya'i fi hadhihi as-sahara dan tsoran kada su bace a wannan sahara allati lam takhtut biha qadamun tariqan wadda babu wani hanya da kafafu suka taba ketawa da zaka gani kabi ko ina ka kalla duk ya zama ko ina daya ba wata alama ta cewa nan hanyar mutum ce walau khattathu la'atat alayhi ar-rimal as-safiyat fi bid'i lahzat kai koma wasu sun bi sun wuce kafin a ce ma wani abu rairai ya zo ya rufe sawun su saboda haka baka gani fama kadu yastaqiruna ala al-ard suna sauka kenan daga wannan raƙuma nasu suna taka ƙasa hatta habba jamalun min jimalihim maz'ud kawai sai ɗaya daga raƙuman su ya firgice yayi irin rurin nan na raƙuma li sababin lam ya'rifu ba wanda ya san menene ya faru me ya tsorata wannan raƙumi wantalaqa ya'du kal majnun yake ta a guje kaman mahaukaci fi tilkal fayafil muzlima a cikin wannan rairayi mai duhu fastushirat li dhu'rihi al jamal al ukhra jami'uha wannan firgici da ƙara da ruri da yayi duk sai sauran raƙumin su ma suka firgita yadda na wancan ya firgita wanda fa at tajri wara'ahu su ma suka keta a guje suka bi shi ka annama raqibaha alfu ifrit kam annama raqibaha alfu ifrit kai ka ce shaydanu ne suka hau wannan raquma suke take ta gudu da su aula daga kullum minha alfu thu'ban ko kuma macizai ne suka zo suka ciccije su sama da guda dubu wanda suka firgita su wa kada hawala rijalul ashidda'u amba'u sahara ayyukifu hadhihi alhayawanat da dama daga sahabbai wanda suka zanjarumai sun yi iya kokari da ketawa a bayan wannan raquma dan su shawo kansu su tsaye da su alha'ijatul ma'ida wanda suke raquman nan sun riga sun firgice su kuma suka bi su abu yaqiwa ayyal haqubihim suka kasa zuwa su cin masu lakinnahum ma labithu an adalluha wa adallatu abu da ya kai ga dole suka hakura dan sun bace masu bat ba mai ganin wani tsakanin su da raquman nan ka anna mabtala'atha as-sahara kai ka ce ya shine ya lillibe raquman ba su ba alamun su wa fi lahzatin qalilat wajada al-jaysh nafsahu fi tilka al-mafawiz al-muhlika bighayri ma cikin karamin lokaci sai ga wannan runduna ta samu kanta cikin wani hali babu ruwan sha wala zad babu guziri wala rahila babu abun hawa wala amal ba sa ran samu wannan fa su ne sahabban da wasu ke zagi suna makwadaita ba su komai ba wajen hidima wa musulunci ka kwanta waina kwai ta sanya ka tashin hankali kana ta fama da cholesterol amma kai ke zagin wasu wai ba su yi musulunci gudunmuwa ba ba ruwa
ba guziri, ba abin hawa, ba saran samun shi ta koina. Laka anta tasawwar ayyuhal qari ma dahama nufusuhum min karbin. Yace a irin wannan yanayin sawwara mun yi imagining a cikin zuciyarka ya halin waɗannan bayan Allah zai kasance na bakin ciki. Walaka anta takhayyal ma sada afidatuhum min khatbin. Kuma ka sawwara kirjinsu me zai rika gaya musu na abin da zai faru. Walaka an tutlika al'anana li khayalika al-mujannah litara man alladhi kana ya'taliju fi aghwari tilka sudur. Cewa sakan mazuciyarka tunani ta zagaya ta zagayo dan ta hararo maka ya zaka ji a kirazan wannan bayan Allah da suke tsakiyar sahara ba su san gaba ba ba su san baya ba ba ruwa ba gida ba bishiya ba abin hawa ba saran samun su. Laqad aykanu annahum halikuna la mahala. Sun dai sakankance cewa tabbas tasu ta kare halaka ce babu makawa. Wa anna hadhihi as-sahara satatwihim fi jawfiha al-kabir. Suka ce lalle wannan sahara za ta laƙume su gaba daya. Kuma sahara ce mai nisa mai tsawo mai fadi ba ka gane gabas daga yamma kudu daga arewa hagu daga dama. Ina ka hito, ina ka sa gaba, ina za babu wani alama. Kama yatwi al-bahru al-muhit fi ahsha'ihi hafnatan min ar-rimal. Sannan yawan su akan wannan fadin wannan sahara kamar ka jimki kasa ce yashi ka je a teku ka zuba. Sai a ce ma wani wanda bai gasar da ka zuba ba ya je ya gano wannan yashi. Yace to misalin kamar haka suke a cikin wannan sahara. Wa annahum sayabqauna sirran min asrari hadhihi al-mafawiz ar-rahiba lan tabuha bihi li ahadin. Za su ci gaba da kasancewa a cikin wannan sahara a boye babu wani labari da zai ƙara fadin ina za a gansu. Waja'ala ba'dhum yusi ba'dan. Nan ne take fa aka shiga neman gafarar juna. Sashi na yi musashi wasiya. Ka ji tsoron Allah in na riga ka tafiya ka roka min Allah gafara. Wahum ala yaqinin bi annahu lan yakhruja min baini fakai hadhihi almuhlaka ahadun saliman walakinaha sunnatul haya. Sun riga sun sakankance babu wanda zai fita daga wannan sahara mai halakarwa. Kuma wannan ɗabi'ar rayuwa ce wanda ya rayu wata rana dole ne ya tattara ya bar duniya. Inda zalika aqbala alqa'id almulham. Wannan lokacin ne dama ta samu ga babban komanda. A irin nan ake gane jagoranci. Idan aka samu hayaniya kai kuma kai ne komandan gidanka, kai ma ka rikice to wa zai saito. Kamata ya yi yadda abubuwa suka yi abu a ganka tsaye. Amma magidanci uwar gida ta ce wayyo bera shi ma ya yi waje a guje. To waye wanda zai kai agaji? Dan haka wannan jagora aqbala alqa'id almulham tilmid almadrasati almuhammadiyya. Cewa bayan komanda ne kuma product ne, ma'ana kamar wani kyankyashewa ne wanda ya fito daga babbar jami'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alfazzatul farida ala jundihi. Saboda haka ya tashi akan rundunarsa. Wa qala lahum fi lahjatin mutma'innil wathiq, yake gaya musu a cikin wani zance mai cike da natsuwa da kuma wani lafuzza masu sa dakewa a rai. Wannan a irin yanayin firgici da tashin hankali a nan ake gane mazaji. Shi a yanayin shi babu wata alamar girgiza, babu wani alamar raurawa, babu saraya, babu cire hop. Sai ya ce musu ma hadhal ladhi ghalaba alaikum min aljaza. Wai me nake gani haka na wani nuna gazawa daga gare ku?
walhala da firgici walham da shiga damuwa fa qalu ma baluka talumuna sai suka ce to dan me zaka zarge mu wa nahnu in baqaina ila ghadin wa aslamna al-laylu ila an-nahari fa inna ash-shamsa la talbathu an tuhlikana kace ma wai misali Allah ya taimake mu mun rayu zuwa gobe da safi to ai ko ba komai ka san garji da zafi da kunar rana za ta halakar da mu kafin mu raicen gobe adashan dan tsananin kishirwar da zamu gamu da ita qabla ayyar tafi'a qursuha ila qubbatil falak kafin ma a ce kokon rana ya daga zuwa sama tuni mun riga mun bushe saboda haka kai kanka ka san wanda ke fuskantar wannan tashin hankali ya zai ya samu nutsuwa wani mai hikima yana cewa da'il umura tamshi fi a innatiha wala tabitanna illa khaliyal bali ma baina ghamdati aynin wa intibahatiha yughayyiru Allahu min halin ila hali duniyan nan kafali Allah ne ke tukinta ba abun maka stiyarin komai ba a hannunka kakkai bacci zuciya wai kakka kwanta zuciyarka cike da dardar ka kwanta empty babu wani dardar a zuciyarka domin kuwa abinda ka kwana kana bakin ciki tare da shi da firgici tsakanin kiftawar ido hadewar girar sama da ƙasa Allah na iya canza direction na al'amuran rayuwa gaba daya ya sha faruwa a ce ma gobe za a rage ma'aikata sunanka ne na sama ana waye gari sai a ce mai rage ma'aikatan ya mutu an fasa magana shi yasa aka ce zamna wai kana wani dardar ba a hannunka abubuwan suke ba duk abinda zaka kwana kana dardar akan shi ka nuna kamar kai ne ke da driving na al'amuran rayuwa saboda haka yake nuna musu me na ku na firgici bari ku ji kalmomin da ya zuba musu wanda za su sanya su gane cewa eh lallai ba sa a mahalli na dardar bayan sun ce kishirwa ma za ta iya kashe mu fa qala lahum inni la'ala thiqatin yace musu ni ina da confidence bi annakum lan tasubu bi darrin lam tusabu bi darrin abadan yace lallai ne babu yadda za a yi wata cutarwa ta same ku har abada kaga wannan shine abinda ake ce mafiqatu athika billah galibin mu muna bukata a rayuwar mu kyautata zato ga Allah ya kiyaye ka ya ji kanka a lokacin kake da laƙuƙun jinjiri a cikin cikin uwa sadda kake bukata agaji fiye da ko ina amma babu kowa ba convoys babu bodyguard ba wani dan ma'abba ba mai cewa sai kai kai kadai haka aka haife ka tsumman goyo da mamanka ta dauke ka ta hada ka da bango fashewa za kai kamar kwamfitila amma ba kowa sai yanzu bayan ka zama officer director wani sakare ya zo ya ce ma wallahi na ga makiya a huskar ka ka tashi tsaye na ga hadarin bala'i yana tunkaro ka wallahi ka tsaya tsayin da ka in ba haka ba za su ga karshen ka kai kuma sai ka yadda kuma baka san hadarin da ya gani ba naira ce aljihun ka yake son janyewa ladadin suka gama janye ta zai ce makiyanka sun kare saboda haka wannan bawan Allah ya bawa sahabban shi nutsuwa a rai yace ku kyautata zato ga Allah ni na sani tabbas ba zai yiwu ba Allah ya bari wata cutarwa ta taba ku fa antumul muslimuna lillah ku fa ne kuka mika wuya ga Allah ko kai ka rinka gaya mu zuciyarka haka almu'minuna bihi wanda kun yi imani da shi Allah fi sabilihi kharajtu kun fito ne domin aikinsa wantisaran lidinihi nahattum kun yunkuro ne domin ba da agaji ma addininsa to dan haka ne abinda nake ce maku fa abshiru bi farajin min indi ina maku bishara da insurance da za ku iya samu daga Allah ba zai baku ku halaka ba ina maku bishara da mafita ga duk abin da ya kunci kun san an cewa mai yattaqillaha yaj'al lahu makhraja in sama da ƙasa za ta hade in dai ka rike Allah Allah zai nuna maka kofar da zaka fita ta hade ba tare da kai ba
So wannan yana da buƙatar mu maimaita shi a harkar tawakkali. A ƙasa na cike da dardannan rashin tsaro na halin wasu abubuwa. Coronavirus ta can wajen an tsinci wani dan Italia a Lagos. Kai ba coronavirus ka halaka kanka da dardar damanin gatanan ta taho. A alasa fi ba. Saboda haka an ce kowa ya aske gemun shi nan take makale. Kaji ba kalamin. Yanayi wanda ya kamata ka fahimci cewa kai ne mai fika da Allah kullay yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana. Ba abinda zai shafe mu kuma duk wani ban ce fa kakka ki daukar matakai ba. Ma'aiki alaihi salam na bayyana mana a hudu ba can baya cewa akwai hadisin Usama dan Zaid da yake a Bukhari da Muslim cewa in kun ji labarin annoba a wata ƙasa kar ku shiga ƙasar. In kuma kuna ciki ta sauka kar ku fita cewa za ku fita don tsoron mutuwa. Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadar al-maut fa qala lahum Allahu mutu thumma ahyahum. Wata mu'jiza wata aya irin ta Qur'ani cewa tana da waɗanda suka fito su dubbai daga ƙasarsu cewa wai annoba ta sauka za su tsere ma Allah. Eh da suka hita suka je wani falale Allah ya ce musu duk su mutu. Duka suka mutu babu ɗayan da ya rage. Kuma dan rahama da falala ta Allah thumma ahyahum sannan ya tayar da su dan ya nuna musu baka tsere mashi. Saboda haka ana buƙatar kyautata zato ma Allah. In kuwa abu ya shafe ka da kaddara to wannan kuma baka da yadda zaka kauce ma kaddara la yughni hadarun min qadar. Dan wasu da ake ce maka abin ya shafa sun dau dukkan mataki amma duk da haka tsira bai samu ba. Saboda haka mutun ya yawaita addu'a ya kyautata zato ga Allah ya samu karfin tawakkali wannan shine babban mafita. Kun san a lokuta da dama za a ce ma wasu kabilu kamar inyamare da haka a arewacin ƙasa cewa za a yi tashin hankali kowa ya kwashi kayan shi ya ruga. Mutum sai ya kwashi kayan ruga a mota ya je mota ta kwankwatse shi ba a yi tashin hankalin ba kuma ya yi haɗari ya mutu. Sai ka ga irin wannan rumo a irin wannan lokaci da sanya yaɗa jita-jita ai an ce wannan ɗan Italy mutum ɗari suka huɗa da shi da direban taxi da ya ɗauke shi duk suna nan cikin mutu kwakwai rai kwakwai. Saboda haka kai kuma yanzu baka sanya ya taka take ba. Allah ya samu dace. Dan haka dai muna da buƙatar yawaita addu'a da kyautata zato ma Allah. Wannan kalamai da wannan bawan Allah ya yi sai ya ci gaba da ce musu abshiru bi farjin min indillah. Ina muku bishara da za ku samu mafita daga Allah. Wa wallahi innakum lan takhzalu wa lan tusabu bima yasu'ukum. Wallahi ba za ya tabar da ku ba shi Allah. Kuma babu yadda za a yi abinda zai cutar da ku ya shafe ku. Wa inna farajallahi aqrabu ilaykum mimma tadhunnun. Mafita a hannun Allah kusa take da ku fiye da zaton ku. Wannan kyakkyawan zato dan uwa kakka dauka rashin wayo ne yasa zaka yi shi. In baka yadda da Allah ba wa zaka yadda da shi. In baka sallama ma Allah ba wa zaka sallama ma wa. Tawakkali yana da buƙatar kullum mu ƙara karanta mu'amalar mu da Allah. Da daman mu muna mu'amala da Allah mu'amalar wanda yake munanta zato. In rashin lafiya ta kama ka kawai sai kaga ai kai ba za ka warke ba mutuwa za ka yi wallahi tallahi kaza kaza. Alhali waraka hannun shi take ka kyautata zato shi aka fi so. Duk abin da ya zo ce mafitarsa na hannun Allah. Allah ya kawo abin baka san ya zo ba kuma ya shirya yadda zai ya kau da abin. Nazarar kalimatul qa'idil mu'min fi afidati rijalihi manzilatan ma'il azbil barud min dhil ghulla asadi. Yace wannan kalimomi sai suka sauka a cikin zukatan wannan muminai saukar ruwan sanyi da zai yi a makoshin mai jin kishirwa wacce ta kusa halakarwa. Kaga sauka ne da ruwan zai yi irin na rayarwa kuma ya sa natsuwa kuma ya bada walwala kuma ya tayar da nishadi. Yanayin kasala ta gudu fasakanat nufusuhum, dan haka dukkan su sai zukatan su suka natsu.
وطمأنت قلوبهم زوجيوين سكنسو وأسلموا عليهم وأسلموا أعينهم إلى الكرى أما سيغا شبتيا كاموس saboda haka tambaye kanka me yasa bana bacci galibi wani sai an mai allurar bacci yake bacci ya san kanshi ba sai nace kai ba wani sai ya sha kwayoyi yake bacci saboda me ya kwashi duniya ya dora a kanshi yadda ka san to san katifa haka haka zuciyar dan adam take in ka jefa ta a cikin ruwa ko mara kyau ne za ta yi ta tsotsoma ne to ka saurari BBC News, CNN, ka saurari ina dukkan ji duniya ba inda ke zamna lafiya, kai ya za ka kai bacci. Kuma babu inda kake bakaniken da zai je ya gyara wani guri. Duk Allah bai dora abubuwan kanka ba. Saboda ai wani so yake ji shi correct. To ko ina ka taba ka tambaya ma me news. Babu yuwa a baka labarin normal usual events a matsayin news. Sai dai unusual tropical event shine za a sa a matsayin news kuma kai laliban su kake saboda haka ko ina ka leka zaka dangwalo tashin hankali ne sai kaga ba komi dake daidai duk abin da ya rage ma dai kawai ai busa tashin abin ga tashin kiyama amma duniya ta kare to saboda haka kenan kai ka jawo makan ka rashin bacci amma ka tsaya iyakar rayuwarka iya yadda ta kama zaka zamna lafiya kuma zaka yi bacci har da salaiba saboda haka wannan bayan Allah sai ga bacci ya samu bayan da firgici ya hana bacci walamma in balaja alfajru tayammamu sa'idan tayyiban yayinda alfajr ya hito sai suka bigi kasa suka yi tayammama wa waqafu bayna yaday rabbihim khashi'in mukhbitin suka tsaya gaba ga Allah suna masu khushu'i da komawa ga Allah falamman tahati sala suna gama sallar su ta asbahi istadara al'a'u biwajhihi nahwahum sai shi wannan komanda ya juyo ya tunkare su ya kalle su warfa'a kaffaihi nahwa as-sama ya daga tafukan sa sama waja'ala yad'u Allah azza wa jalla biqalbin dari anan ne fa rinka roƙon Allah da zuciya natsatsa zuciya mai sallama ma Allah al'amura wa tarafin dami da gefansa waɗanda suke cike da nuna nadama wa nafsun mu'ammila rajiya zuciya mai cike da saran Allah ba zai tozartar da su ba kaga wannan abubuwan da ake lissafawa wallahi suna cikin sirrin addu'a galibi kaka roki Allah zuciyarka na tuhuman Allah ma na san ba saurare ni zai ba kawai dai ka san dai dan ka a ce ba kai ba karami to yadda kaji haka ana inda zanni abdi bi hadisi yace zatanka da Allah haka abin yake in kai zatan zai ma gata zai ma in kai zatan ba zai saurare ka ba ba zai saurare kan ba gurgudan yadda ka dau Allah haka yake aje ka a wannan masaukin saboda haka suka yi roƙon Allah da irin wannan zuciya mai cike da khushu'i da tadarrui da komawa ga Allah wa hum yad'una bi du'ai suna amin suna addu'a shi ma yanayi wa yu'minuna ala raja'i suna fadin amin a bisa bukatocin da yake fada falam yafruq min najwahu li rabbih hatta la halahumul ma'a min ba'id yana gama wannan naci da magiya ma Allah galibin mu mun san naci da magiya ma ogogi amma wai sai kaga mutum bai iya naci da magiya ma Allah ba wajen Allah ibada ne kai maula kayi tumasanci kayi dukkan abinda kai kan hakka ma sa ma Allah kuka in kaga alamun abun sai ka hada da kuka duka wannan ibada kake amma in kai su ga dan adam duk saban Allah kake koda dan adam din ya tausaya maka mu rike wannan saboda haka yana gama wannan naciya da magiya da bambadanci da tumasanci ma Allah kawai sai suka hangi walƙiyar ruwa ba sanya akai ba idanunsu sai suka hango musu wata korama can nesa alamun ruwa ne fa hasibahul jundu awwala amrin saraban farkon al'amari sai rundunan nan ta dauka kamar kawalwal niya ne kawalwal niya shine abinda kake hange akan kwalta in rana ta yi zaka hango kana tsammanin ruwa ne sai ka je kaga shiriri to nan ma sai suka dauka sarab ne كذلك الذي يراه المرء في الصحراء إرن وندم ميدانو كي حنجي أصحارا
falamma aqbalu alayhi wajaduhuma amma da suka kusanto sai suka ga ashe ruwa ne kuwa samun ruwa anan dan uwa yafi dan abinda kake damani naka samu kowace irin ni'ima ce ta duniya waja'alu yuhallinuna wa yukabbirun da alkhairi ya budo gare su ba an rinka wawo ihuhu duk ba wannan kalmomin hailala shine la ilaha illallah da kabbara allahu akbar wannan kalmomin suka rinka fadi watafiku yashrubuna wa yaktasilu haka suka ci gaba da shan ruwan nan suna wanke jikin su walabithu indahu yantaziruna baqiyata farjillah suna warin ruwan nan suna jiran ina sauran bukatar da suka gaya ma Allah bata iso ba wama kada yantasifu nahar kafir rana ta gushe daga tsakiya hatta ra'aw min ba'idin ashbahan sai suka hango irin alamun duhuduhum wani abu na tahowa tattajihu nahwahum suna ƙara kusanto su fa haddadu nahwahan nazar suka ƙara sa ido akan ababen nan dake tahowa fa idha hiya tadunu minhum shay'an fa shay'an sai ga ababen na ƙara kusantowa suna kusantowa wama hiya illa qalil kafin ka ce haka hatta aikanu annaha jamaluhum kawai sai suka gane cewa ashe raquman su ne suke dawowa tas'a ilaihim da kansu ga sunan suna dawowa saboda haka naira miliyan guda da kaji ta kucce ka bi ta baka kamo ba tsuguna ga yama Allah zai maido ta wa ka anna hadiyan yasuquha nahwahum sawqan kai ka ce wani ya koro musu su ga sunan sun taho a jere a cikin yanayi sun tinkaro inda suke ومن خلال دموع الفرح بفرج الله عز وجل والعمل بنصره cikin hawayen farin ciki da budi da Allah yayi musu da yayi musu damuwar da suka yi ra'aw irahum taqabbalu jami'an alal ma kawai sai suka ga raquman nan sun tinkaro ruwan nan kowannan su suma kishi ya ishe su kama zahabat jami'an ta yadda dukkan wannan raquma suka gangara wa alaiha aqtabuha sai suka ga ashe hakkayayyakin su dake sama na guzuri na abinci babu wanda ya fadi yana nan aqtabuha wa ahlasuha da shimfidocin da abincin wal maunatu wazzal da dukkan kayan su da makaman su da ma guzurin su duk ga sunan tare da wannan raquma babu wanda ya fadi wannan ana karantar da kai kai ma Allah kikkiawan zato duk halin da kake ciki a kasar ka bai kai halin da waɗannan bayan Allah suka shiga ba asar da sun cire hop ba sa ran yiwuwar su fita amma kaga ga Allah ya ba su mafita wannan shine turmin farko na kissa ala'u al-hadrami insha Allah a darasi na gaba za mu tashi turmi na biyu abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada kure Allah ya fi mana kuma Allah ya ba mu dukkan nasara a rayuwa ya kare mu daga dukkan damuwa ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك سبحانك اللهم ربنا وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله